6,000 ba tare da kun saka kuɗin ku ba. Da farko mai kallon yana roƙon ka da ka danna mun subscribe da liking da sharing domin hakan yana da matakar amfani. So hakan zai sa da musu bidiyo za ku iya samu kai tsaye. So wannan shine link na wannan website din da zan nuna muku. Wanda za ku je ku yi register da shi sannan kuma ku samu wannan kuɗaɗen da zan zana muku shi a yanzu. So na farko ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani yanzu muna cikin Telegram channel din mu. Za ku iya danna description za ku ga link da yake na Telegram namu, za ku yi joinin da WhatsApp group da dai sauransu wannan. So ba tare da bata lokaci mu shiga cikin bidiyon nuna muku yadda ake yin register da kuma yadda ake linkin da WhatsApp. Na farko yanzu abin da ya kamata mu shine za mu yi clicking akan wannan link da yake nan kamar haka. So bayan mun bude shi, bayan mun bude shi wannan gun zai kawo mana kamar yadda kuke gani a nan gurin. Yanzu idan ya kawo mana nan gurin, idan ya kaka wannan gun da kake gani, abin da ya kamata shine za ka yi zai baka option kamar haka nan. Za ka danna wannan gun idan ya kama kan home, to idan bai kama kan home za ka danna kan alamar home da yake nan. So bayan ka dawo home gaba ɗaya complete, so abin da ya kamata kai shine sai ka bar nuna muku yadda ke register. Zan dan yi free, zan dan koma cikin browser dina a nan gurin. So abin da ya kamata kai shine wajen yin register, so nan gun ana buƙatar ka saka email address. Ina ba ku shawara a kowane lokaci in zan yi bidiyo, kar ka saka email address ɗinka wanda kake amfani da shi. za ka yi create nan wani wanda kake tunanin ba za ka iya manta wani abin da ka rubuta ba. So wannan shine a takeice. Nan kuma sai ka sa password. Za ka iya saka 1, 2 ko 4 ko kuma dai aka san haka. Anan ma za kuma ka maimaita. So wannan gun ba ruwanka da shi. Abin da ya kamata kai shine sai ka danna register da yake nan gun. So yanzu idan ka danna register da yake nan gurin kamar haka, sai ka danna email address. Nan wannan shine wanda na bude da shi. Dan sake create nan wani, bana budewa da nawa asali. So wannan shine idan kai haka zaka zabi yanzu kai zan yi login account dina. Sai nuna muku yadda ake yin linkin WhatsApp tun da yanzu ku riga da kun san yadda ake register. So wannan shine a takeice. Sai mu yi login. So bayan mun yi login da yake nan a takeice, zai kama mana wannan fuskar kamar haka. Zai kama mana wannan fuskar. Idan ya kama maka wannan fuskar, sai ka danna wannan A da yake nan. A nan gun sai zai baka option kamar haka. Zai ce maka zabi yaran da kake so za ka yi amfani da shi, ma'ana yaran da ka fi so, ma'ana yaran da ka fi ji. So sai ka zabi Najeriya, ni da nake Najeriya. Na farko zai kama maka wannan gun kamar haka. So zai kama maka nan in ya bukata ka sauke application nan. Idan ka sauke application za ka samu 200. Ina tunan 200 ne suke barawa in ka sauke application din akan wayanka. So sannan kuma sai mu dawo nan da yake nan, anan da yake nan, sai mu danyi kasa. Sai ka sai mu danna wannan gun da yake nan kasan nan, wannan da yake nan mai alamin kyamaran nan. Sai ka dan shiga wannan da yake nan kamar nan gun da kake gani. So bayan ka danna wannan gurin, abin da ya kamata kai shine ni da yake yanzu ina Najeriya, ma'ana ya kamun kudin Najeriya, zan iya gogewa sai in rubuta wanda nake so. Zan saka number, zan iya saka kamar haka. So ina so kenan zan iya canzawa sai in saka kudin da nake da shi a takeice, ma'ana kasar da kake. To bayan ka saka kuma sai ka danna wannan get key da yake nan, sai ka danna kamar haka. So idan za su baka nambobi a nan gurin guda 6 da kake gansa a nan gurin, sai ka danna copy. Bayan kai copy sai kai minimize, sai ka koma cikin WhatsApp dinka kamar haka. Zan shiga cikin WhatsApp dina, nayi back sai shiga cikin WhatsApp dina kamar haka. Sai in danna wannan application domin ina adin nan WhatsApp da yawa. Sai in yi back. Abin da ya kamata yin shine sai in danna wannan gun da yake yanka dugu-dugu nan guda 3 da yake nan kamar haka. So bayan na danna sai in danna link device da yake nan, sai in danna shi kamar haka. So wannan na riga da na saka wani wanda jiya na kawo muku shi, wannan kuma ya sabo ne yau din ya fito. So sai ka danna link device da yake nan. In ya kama ka wannan gurin kamar haka, zai buƙaci ka sa tamfirin ɗinka. Sai ka saka tamfiri na wayanka security ma'ana.
so bayan ya kawo maka wannan gun sai ka danna wannan da yake ƙasa, sai ka danna shi kamar haka. Ok, bayan ya kawo maka wannan gun, wannan kuɗin da suka baka shi guda 6 sai ka yi postin din shi a nan gurin, sai ka saka su a nan gurin da kake gani, anan za ka saka su. So a lokacin da ka danna get key za su maka sako daga WhatsApp ɗinka, sai ka danna kan sakon kawai da kaka wannan gurin, kawai sai ka saka wannan lambobin da suka baka shi ke lokau ka daga da ka hada. Yanzu sai mu yi minimizing, sai mu koma cikin WhatsApp din mu, ma'ana cikin account din mu wanda muke a bidiyo a kansa, sai mu yi back. Ok, sai mu dawo kan form. Ok, kan mai alamun mutum dinnan da kuke gani anan. Idan kana buƙatar cirewa, kana buƙatar ka yi withdrawal, ok sai ka danna wannan gun da ake danna cirewa yanzu kamar haka, sai ka danna. So sai ka dan jira ya bude maka, bayan ya bude maka sai ka dan jira kaɗan. Ok, wannan shine a minimum cirewa. Akwai 4,950, akwai kuma 2,477 da 70 kai da biyar, akwai kuma 7,875. So wannan shine a takaice akan yadda ake withdraw da kuma yadda ake cirewa. So sannan kuma yana buƙatar ka saka account number ɗinka, sai ka danna adin account da yake nan, sai ka saka account number ɗinka wanda zaka cire kuɗi zuwa ciki. So sai ka dan jira ya bude maka kamar haka, bana son bidan tsayi. Ok, bayan ya kama guri a nan gurin suka ce maka dan Allah zabi banki. Ok, sai ka zabi bankin ka, idan ofi ne in ma me sai ka zaba nan gurin. Nan wasu suka ce maka lambar asusun ka, please in tayewa lambar asusu, sai ka danna number account ɗinka, ma'ana sai ka saka account number ɗinka. Nan kuma sai ka danna sunan mai account ɗinka, ma'ana sunan da yake fitowa cikin account ɗinka, kamar ni da nake Abdul Check, to sai saka Abdul, inda akwai take shi ma yan saka shi. Nan kuma suka ce maka lambar waya, shi wannan bai zama lalle ba ka saka wannan lambar waya. Bayan ka gama sai ka danna ajiye, da yake nan yanzu da yake ban saka ba, zan yin free, zan yin back. So wannan shine akan yadda ake register. Idan kuma kana buƙatar kai inviting din mutane, sai mu koma nan da yake home. Ok, sai ka danna dan jira bude. Ok, sai mu zabi wannan gun mai alamun akwatin nan da kaga wannan kai maka kuɗi ne, sai ka danna wannan gun da yake nan. So amma idan ina buƙatar ka duba nan, idan kai inviting din mutum da za su baka 2,250, 2,250 za ka samu duka aboki daya idan ya hada da WhatsApp dinsa. So sai ka danna kan gurin kamar haka da kake gani. Ok, sai ka danna wannan gurin samun mahada, sai ka danna shi a nan gurin, ko kuma ka danna nan, jiya danganta da nan. In ka danna za ku filin kamar haka, idan ka danna shi kamar haka sai ka kafi wannan link din, sai ka tura abokanka wanda za su yi linkin da WhatsApp din su. Amma ka sani duka wanda bai hada da WhatsApp din shi ba, to gaskiya ba zai samu ba. In za ka gayyaci mutum 1000 su bude account 1000, ba za su baka komai ba, dole sai sun hada da WhatsApp din su. So wannan shine, Allah ya taimake mu, Allah ubangije ba mu sa'a. To wannan shine, in kana da tambaya za ka yi a comment, ko akwai number dina a description, za ka iya daukan number dina. Idan kana da wani tambaya za ka yi insha Allah. So wannan shine.